Zan iya yi maka tambaya? Me kuma zaka tambaye ni Malam Stewart? Maza ina ji me tambayar ka? Me yasa baka taba sona? Soka. Waye yace dole sai na soka? Wace doka aka tanada da tace sai na soka da ka tsaya a gabana kana mun wannan shashashar tambayar ta malohwanci akan a wani so mutum? Zo nan in ina magana da kai yaro. Tsaya da kyau aikin banza. Tambayar ka ne. Wace doka tace dole sai na soka? Babu. To shikenan. Kana cin abinci kullum? Ka amsa min na tambaye ka, kana cin abinci kullum? Bakar fata muddin kana gida na to lalle ka sa yalla bai a karshen amsar ka a gare ni. To yalla bai. Kana ci kullum? Yalla bai. Kana da muhalli? Yalla bai. Da tufafi a jikinka? Yalla A bai. ganin ka me yasa hakan? Saboda kai. Dama mana na san saboda ni ne, amma a ganin ka me dalilin hakan? Saboda kana sona. Sanka. Kowace safiya haka nake fita. Nakan ci kaniya ta ina lamuntar hamagawa kowace rana. Saboda ina sanka. Kusan ban taba ganin sakare irin ka ba, to aiki na ne. Haƙi ne da ya rataya a wuyana. Namiji kamata ya kula da iyalansa. Kana zaune a gidana, kana cika cikinka da abinci na, ka bi lafiyar gadona ka kwanta, saboda kai ɗana ne. Ba wai dan ina wani sanka ba, saboda aiki na ne na kula da kai dan haƙƙinka ne a kaina to. Mu fayyace wannan lamari yanzu anan, tun kafin ya zarce haka. Ba dole bane na soka. Malam Ran ba yana ban kuɗi na bane a ranar biya dan yana so na. Yana biya na ne saboda ina bin sa. Duk da bana baka komai da ya kamata na baka, amma na baka rayuwa. Ni da babarka mun wanye wannan tsakanin mu, amma zancen wani san baka fuskar ka baya cikin lissafin. Kada ka sake ka fuskanci rayuwa. Kana damuwa akan wane yana son ka ko a'a. Kai dai naka kawai ka tabbatar baka tauye haƙƙin kowa ba. Ka fahimci magana ta? To maza bace min da gani. Ka je ka yi abin da ke gaban ka.